أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na mai albarka da muke kawo tarihin fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu yi magana akan rayuwarsa bayan rasuwar mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahab. Kamar yadda muka ji a bidiyo da muka kawo a baya, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu a tafiyar da suka yi tare da Ummu Aymana da kakansa Abdul Muttalib. To bayan rasuwarta yana ɗan shekara 6, kakansa Abdul Muttalib shi ya ci gaba da kula da shi, kasancewar mahaifinsa ya daɗe da rasuwa. Wannan kaka nasa ya kasance yana son sa so mafi tsanani, ta yanda majalisarsu da suke zama a kusa da Ka'aba, ko da yaushe idan ya zauna yakan ce a kamun ɗana, a kamun ɗana. Bai taɓa cin abinci ba face sai ya ce a kira ɗansa ya zo su ci abinci tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga soyayya ta gaskiya a gurin wannan kaka nasa da kulawa. Ana cikin haka, bayan shekara 2, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 8, sai shi ma wannan kaka Allah ya karɓe shi, ba don komai ba sai don wani baiti da wani malami yake cewa da ba don wuta ba da turaren wuta bai yi kamshi ba. Ana jarraba manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda ya zama namiji na gaske. To bayan rasuwar kakansa, kafin ya rasu ya yi nasiha ga amminsa Abu Talib cewa ya ci gaba da kula da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa. To wannan ammi nasa ya kasance shakiki ne ga mahaifinsa, mahaifiyarsu ɗaya tare da Abdullahi Fatima binta Amru. Shi ya ci gaba da kula da shi, shi ma ya ci gaba da nuna masa soyayya mai tsanani, ta yanda har ana gani ya fifita ‘ya'yansa na cikinsa, ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ‘ya'yansa na cikinsa. Mahaifinsa ya nuna masa ƙauna, shi ma ta yanda ko kwanciya zai yi da daddare sai ya ce a kirawo ɗansa su kwanta tare da shi sallallahu alaihi wasallam.